Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A darasin mu ne zan koyar da mu yadda zaka wato ainihin bibiyi wayar matarka ko ɗanka ko wani yaron gidanka ko dai duk wani wanda kake da alhakin yin hakan a kansa. To amma kafin nan ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun shirye-shirye da zarar na sauke. To abu na farko da za ka zo kai anan shine sai ka zo ka danna alamar dial na wayanka na kan wayarka. Bayan ka zo ka taɓa alamar dial ya kawo maka wannan fuskar kamar haka. Sai ka danna star 6 ana recording ɗin mu ne 62 star. Sai ka sa number wayarka wanda kake so ka dinga wato ainihin bibiyan call ɗin budurwar naka ko matarka ko ɗanka. Number da kake so ka bibiya ɗin. Misali kaman ina so in bibiyi wannan number 0706263867. Misali a ce wannan number nake so in bibiya. Sai ka zo ka danna hash. Sai ka danna. Kun kalla? Call for the registration was successfully. Yanzu call for namu ya riga ya shiga. Yanzu duk wani kira da za a yi wa wato ainihin wannan number da wato ainihin nasa. Ko misali a ce number budurwata ne nasa wannan. To duk wani kira da za a mata kiran ɗin zai riga zai shigo wato ainihin kan wayata ne. Ko da a ce kuma ta ɗauka tana waya da shi ko kuma a ce shi yaron naka ya riga ya ɗauki wayan ɗin suna waya da wancan wanda yake yin waya ɗin. To kai ma za ka iya ka ɗauka kuma za ka ji duk abun da wato ainihin suke faɗa. Sannan kuma misali idan a ce za ka cire wato ainihin shi wannan call for ɗin sai ka zo ka danna haka. Misali sai ka sa hash guda biyu sai ka danna 6 sai ka danna 2 sai ka sa hash sai ka danna. To ka riga da ka cire wannan tsarin kenan. Call forwarding is was successfully. Ka riga da ka cire wato ainihin wannan tsarin. Amma ya kamata mutane su sani wannan wato ainihin mun koyar da wannan abun ne a bisa ilimi ta hanyar ilimi. Ba wai na koyar da shi bane domin wato ainihin ka yi amfani da shi domin ganin ka cutar da wani ko wata. Da fatan za a kiyaye. Da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da mu. Idan ne kuskure kuma ku gafarce mu.